je gidan nan gun ɗan tala mai hago ka ce ya baka garin kwaki na naira 50 maza ina nan da Allah maza ka dawo yauwa. Allah ya sa samu garin kwaki kaji kun ji a ce ban ta mu ga uban da ya turo ka yauwa kai ka aiko yaro da 200 tsohuwar 200 ni ne an dala garin kwaki da man za a ban amma malam maci ka san dai an daina karɓar wannan tsohuwar 200 ko wallahi dan tala na sani amma tin safe ne ban ci abinci a to wallahi tallahi ko mutuwa za kai wannan dai an daina karɓa an canja kuɗin Najeriya ai ma kuɗin ma ni ka bani garin kwaki wallahi ba zan baka ba dan tala gwanda in tsaga kuɗin ma aiki banza ya tafi tala ba kai mun alaci ba ga kuɗin ka nan ba ruwana da yin wanda kake ji ka san an daina haka za mu dinga zuwa ba mu baka da mutunci dan tala na kuɗin da aka tsaga dan tala Allah tsine wa dan tala gaskiya kai wallahi tallahi ka mu ma ka wancan na daura din ma mugun hali kai abun ka wallahi